Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku wata hanya da za ku ga barawon wayar ku, wato za ka ga hoton barawon wayar ka ne da kuma location din inda ya sace maka wayar. Da farko kafin fara bidiyon da Allah ga wata alama nan da kasan bidiyon nan an rubuta subscribing da jan rubutu, sai ku danna min ita. Daga nan sai ka tafi cikin Play Store, sai ka rubuta wannan application din, za ka yi satin ɗinsa, za ka rubuta shi kamar haka, Crowdcatcher, sai ka danna satin. Wannan shine application din, za ka yi install ɗinsa, wanda already na riga na yi install ɗinsa. Sai ka buɗe shi kamar haka, sai ka danna wannan alamar kibiya, sannan ka danna wannan activate now ɗin. Daga nan zai tafi da kai cikin setting ɗinka. Ga wani abu nan da kana activate this device administrator, sai ka danna shaka. Daga nan sai ka dawo nan ƙasa, gashi nan an rubuta next, sai ka danna wannan next din. Daga nan sai ka kuma danna wannan next din. Daga nan sai ka kunna location din wayarka, sai ka kuma danna next, sai ka danna wannan activate now din. Sai ka zaɓi email ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. Wato shi yadda wannan application ɗin yake amfani, idan ɓarawon wayar taka ya ɗauki wayar taka ya zo ya yi attempting ɗin cire password, wato ya yi niyyar cire password ɗin wayarka, idan ya gwada sau ɗaya, biyu, uku bai yi ba, ko sau ɗaya ma idan ya gwada bai yi ba, to kawai wayar taka kai tsaye zai ɗauki hotonsa sai ya tura zuwa cikin email ɗinka. Wato anan sai ka zaɓi email ɗin da kake so application ɗin ya turo ma hoton ɓarawon. Misali, ni na zaɓi wannan email ɗin na tsakiya, gashi, sai in danna OK haka, sai ka danna next, gashi nan daga ƙasa. Nan kuma sai ka bawa application ɗin damar yin amfani da kyamararka da kuma storage naka, sannan ka kunna wannan na biyun shi ma. Sannan sai ka danna wannan na ƙasan, gashi nan take me to the app. Daga nan sai ka gwada sa wayarka a cikin security, ka gwada yin attempting cirewa. Alal misali, idan password ɗin naka 123 ne, sai ka sa 124 haka. To kai kana sawa zai ɗauki hoton naka ya tura zuwa cikin email ɗinka da ka yi amfani da shi ka saka a cikin wani application ɗin. Bari mu gwada muku ku gani. Idan ka tafi cikin email ɗinka haka, to shi wannan application din kawai zai turo ma sakon email ne kamar haka. Gashi nan wannan na farkon sako ne da na gwada jiya yayi. Gashi nan ga hotona nan ya fito. Wato kamar haka zai fito. Gashi nan zaka iya bude Google ma ka ga a inda ya dauki hoton.